Assalamu alaikum. A yau zan nuna muku yadda nake ƙirƙirar irin wannan videos ɗin na Kasango. Ku biyo ni a sannu a YouTube channel ɗina don ganin yadda ake amfani da su dalla-dalla. Kar ku manta da subscribing. Ina yawan shan tambaya a duk lokacin da na ɗaura videos ɗin nan kamar na Kasango. Mutane da dama suna yawan tambaya ta a comment section, wai da wani AI kake aiki? Wai da wani AI kake aiki? Ni kuma na ce in dai har kana bibiyan mu kuma ka yi subscribing a YouTube channel ɗinmu, kai ma za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin masu ƙirƙirar irin waɗannan videos ɗin kamar yadda kuke ganin suna trending a social media ba tare da wani ɓata lokaci ba. Saboda haka kamar yadda kuke gani dai a guri ɗaya nake yin videos ina, kuna gani ga dai su, kuna gani a wuri ɗaya nake yin videos ina kuma bana zuwa wani guri fiye da haka. Kamar yadda kuke gani ni a nan nake videos ina, a kuma cikin OneDot video nake amfani da shi. Kuma mun yi bidiyo dalla-dalla yanda ake amfani da shi, sai dai in ƙara gaya muku yanda za ku ƙara amfani da shi. Kamar yadda kuke gani gashi dai kuna gani, gashi wani na nan standby ana generating, kuma kamar yadda na ce muku shi fa OneDot bidiyon nan fa kyauta ne. Kamar yadda kuke gani zero balance garan, iyaka fa kawai kai generating bidiyo ka je ka dawo, in ya gama kai amfani da abinka. Sai wata dabara da nake guda ɗaya wanda nake tara videos ina a lokaci guda ba tare da na sha wahala ba. Nakan yi misali ina da email kamar guda 4 haka nawa na musamman, wanda nawa ne ko baka da shi kana iya creating email ɗinka. Sai ka yi register duka OneDot video ɗin da su. Sai ya kasance in ka yi prompt ɗinka daga ChatGPT ka zo ka sa ya fara maka wannan, sai ka yi login out, sai ka shiga kuma ChatGPT ka ɗauko su next video naka shi ma minti sakan 15 ɗin da kake so ka yi, shi ma ka yi shi a cikin gudan. Haka za ka jera misali in kana da email guda 4, ka ga email 4 lokaci guda idan bidiyon ya zama ready, ka tashi da minti nawa, ka tashi da sakan nawa zan ce kai, sakan minti 1 ta fita, kowanne sakan 15 guda 2 30 guda 2 30, kun ga sakan 60 ya fito minti 1. So in ma kana da fiye da haka kana iya tarawa ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka dara bidiyon ka gaba ɗaya ka yi amfani da su ba tare da ka ɓata lokaci ba. Kamar yadda dai kuke gani, kun gani a nan nake abu na hankali na kwanci, wani lokaci ma da turanci za ku ji ma an yi ma maganin kamar yadda kuke gani. So wani lokaci da turanci ma za ku ji an yi, in ma ka gana ma kai da turanci, in ma da hausa ne kai ya rage ruwanka, ka zo ka san yadda za ka maida shi zuwa hausa. Da ka gama kawai downloading za ka yi, wannan 'yan layukan za ka ja guda kawai a ka danna ga download nan, kai downloading abinka kawai ya sauka a cikin wayarka. Shi kenan fa ka wuce wurin fa, ga su nan za ku gani dalla-dalla, kun gani? Haka abin yake ba wani wahala. So saboda haka bacin ka yi bidiyon ka haka, to na san mutane dama kuma suna tambaya ta, kuma ina jin wani tambaya kuma ana tambaya ta cewar da Allah ya ake ɗaura murya. To na san tambayar da ake ya ake ɗaura murya, a'a ya ake ana jin hausar su tana fita yanda ya kamata. Na san shine tambayar, wanda shi ma mun yi bidiyo kuma shi ma yana YouTube channel ɗinmu. Idan dai kuna bibiya kamar yadda muka ce muku, ku yi subscribing da mu don akwai abubuwan da za mu ƙara da su da yawa masu zuwa nan gaba. Saboda tambayar da nake gani, dole na ga tambayar na san bako ne a page na, saboda in dai haka na bibiyan page na ya kamata a ce kana da duk wayannan abubuwan. Kamar dai shi misali yanzu OneDot video inda zaka same shi ba wahala gare ba, za ku gani Play Store za ka je, iyaka kawai Play Store za ka je kamar yadda kuke gani, gashi na je Play Store ɗina kamar yadda kuke gani. Yawa da na je Play Store ɗina kawai abinda zan gurin sacin zan sacin kawai one, kamar yadda kuke gani one zan sacin, gashi na yi sacin one ɗina, kun ga gashi nan. Yawa ku tabbata irin wannan ne, ku ɗauko wani daban wanda Alibaba Cloud su suke da shi, kuna gani dai ku tabbata irin wannan ne. Akwai shi a iPhone, akwai shi a Android, saboda haka kun gan shi nan, shi za ka yi downloading. In ka je ta website ba za ka samu damar yi ba, saboda sun hana amfani da shi a website kyauta. Wanda nan ma ɗan so suke samu download da yawa a cikin application, a samu mabiyansu waɗanda suke downloading application ɗinsu da dama kafin su kashe nan ma na kyautai. So a yanzu dai dama ce muka samu, kun ga duka mutum masu Android mutum 50,000 suka yi downloading ɗin shi, wanda kamata a ce a ga millions of mutane. Kun ga ba yanzu app ɗin har yanzu bai yi popular ba da za a ce su sauri su dakile shi a daina amfani da shi kyauta. Saboda haka wannan dama ce, saboda muke ce muku dama ce. Yawa a yi amfani da dama a lokacin da ke da akwai ta, saboda kamar yadda muke gaya muku video generation ɗin nan biyan kuɗin ya yi tsada, especially in mutum bai da monetization, bai da waye, ko kana da monetization ka dage ka biya dala da yawa, ka zo ka yi bidiyo a zo a ɗiga maka $1 $1 $2, yaushe za ka tara wadda za a baka ƙarshen wata. Shi yasa muke neman muku abin da za ku yi amfani da shi free. So kamar yadda kuke gani dai, bayan ka yi bidiyon ka kamar yadda muke cewa
misali yanzu za ku ga ina downloading ɗinsu ina ajiye su a nan ciki. Misali gashi kuna gani bayan kun bidiyon ku, kamar yanzu misali wannan kun ga wanda zan saki ne yau. Yau wanda zan saki ne Kasango ya yi nasara. Yes, Kasango ya yi nasara. Shi wanda zan saki kamar yadda kuke gani, wannan ɗaya daga cikin bidiyos ɗin da ne. Kun ga sun saduda, sarki ya duka mai, kun gani. Kada ku halaka mutanenmu, ku amince da ikon sarkinmu, kuma za kiyaye rayukanku. To kun gani ba Hausa mai kyau, kun gani babu Hausa mai kyau. So anan ne za mu nuna muku yanda ake yin Hausa. Kafin nan kuma zan dan kai ku zuwa ya yake da suna ChatGPT, ina ku ga shi ma hikimar da ake, ba wani abu mai wahala ba, kamar yadda muke gaya mutane cewar labari fa da kanka za ka ƙirƙiro labarin ka, kada ka bari ChatGPT ya baka tushen labarin ka ƙirƙiro shi da kanka, sai ChatGPT ya zama daraktan ka, ya ci gaba da baka ideas wanda in bai ba ma ka ce kai ban san wannan. Ashe sa fim din namu yake ƙara armashi da sauransu. In ka biya ma ChatGPT zai ta tafiya da kai guri guda ne, ta maimaita ma abu ɗaya ba tare da an samu wani abu mai ma'ana ba. So haka sai kana gaya ma ChatGPT, a'a ni ban son wannan, so nake in abu ya faru a kaza abu ya faru, kada abu ya faru, so nake su kasance kaza kaza. Haka za ka gaya ma ChatGPT, ka dage kai amfani da wannan speaker da kuke gani, mugun amfani take da shi a gurina. Saboda kawai da na tashi ita nake danna haka. Da na danna ta kawai zan ci gaba da gaya ma ChatGPT in ta gaya mai Hausa da Turanci kawai. Kai ChatGPT kawai so nake Kasango ya kasance kaza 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 kaza, sai can kuma in faɗa Turanci make sure kaza kaza kaza. Haka fa za ku yi da kun gama danna ma ChatGPT can ya gane abin da ya kamata ya gane. Shine fa hikimar fa. Ba wai ka ɓata lokaci ma kai ta wani rubutu. In ka ga misali ya ma shirme ne bai fahimci abin da kace ba, sai ka zo ka gyara mai anan. Ka rubutu ka ce wani lokaci za ka ga watok yake ce min, sai ya ce min haka misali. Kun gani watok. Alhali kuma ba shine sunan Kasango ba da Turanci. Sai in ce mai ba wannan ba, sai in ce not, ba wannan ba, sai in ce mai is. Misali in ce mai is watok. Kun gani? To sai in ce mai wannan. Saboda an ka tabbata amfani da wannan AI video generator ba zai gane wanda kake nufi ba. Dole kana gyara irin wannan abubuwan, kun gane? Yawa. Kama wannan dage din sunan shi menene? Haka. Honey. Haka wannan honey badger sunan shi. Amma lokacin GPT sai ya cire min haka, sai ya maida min shi haka. Idan ya banda min haka, in ya maida min shi haka ma abin nan video generator ma ba su an san ma prompt din, saboda da na tambaya suka ce ai wannan kalmar kamar bata dace bane, waye da sauransu. Yawa, kamar ba something da wani abu da can dai su ga ta karasa. To kamar dai da nake gaya muku dai, to kun ga na shigo ChatGPT na. Yawa, in na zo ga inda prompt ina suke nan, ga inda nake hada bidiyo na nan. So wani abu ne in dai ka samu labarin ka aka tsara ma shi yadda ya kamata, to daga nan ne ChatGPT da ƙarshe zai rinka baka shawara. Kamar yadda kuke gani me yace, if you want I can create next scene, the Lion Kingdom preparing defense. Kun gani? Ko kuma Honey Badger Kingdoms brutal menene counter attack. Kun gani? Ko kuma the first clash between the warthog and lion. Kun gani? Yawa. To haka abin yake. Sannan za ku ga nan yana fito min da komai bayani na dalla-dalla. To daga nan gurin ne na ga dama kawai ɗaya daga cikin nan sun ɗin in ya burge ni. Misali Lion Kingdom preparing attack. Kawai sai in kwafe shi haka. Kun gani? Zan yi ɗaura shi anan. Na ɗaura shi anan kawai ne paste ma ChatGPT. Da na tura mai kawai zai gane, kawai sai ya dasa min daga nan gurin kawai. Yawa, haka abin yake. So wannan kenan. Sannan kuma bayan misali wannan yanda ake samu prompt ne, bayan ka ɗauki prompt ɗinka kuma ka ji an ƙirƙiro ma bidiyon ka a wanda bidiyo a cikin application kamar yadda muka ce. Yawa, to sannan sai inda ake zuwa kuma a gyara murya, a ɗaura murya, inda muke ce muku muna amfani da TikTok ne. TikTok wannan da kuke gani dai, wannan shi muke amfani da shi kamar yadda kuke gani. TikTok ne muke amfani. Muna amfani da TikTok ne kamar yadda kuke gani haka. Bayan mun shigo TikTok ɗin, abin da muke yi a takaice shine, in kun lura kun ga bidiyo tsin namu nan sun fi tafiya a TikTok sosai. Kuna ganin wanda na ɗaura jiya da dare ya kai 290. Kuna gani ga wannan 400. Ku duba ku ga 700,000, miliyan 2,700,000, 800,000, 700,000. Kun gani miliyan 1 da waye. Kun gani miliyan 2. Su fa tafiya suke yi. Ku duba ga tunda nake ban taɓa samun bidiyo ya kai kusan miliyan 3 ba, sai a wannan yadda na fara wannan series ɗin. Kun gan shi nan miliyan 3,800,000 wanda zai wuce gaba. Miliyan kaza. Magana ce ta miliyan da ana samun kuɗi a TikTok, ai da an ja kaya. So amma ba komai.
abin da muke so a fahimta. So da haka bayan ka shigo TikTok ɗinka, abin da za ka yi kawai shine zai ka danna wannan ɗan abin plus ɗin nan kamar yadda kuke gani. Da ka danna ka danna gurin wannan create ɗin kamar yadda kuke gani. Da ka danna wannan create ɗin, kun ga za ku zo gurin wannan new video ɗin nan a nan gurin sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi za ka ɗauko bidiyon da kake son ka yi amfani da shi a nan gurin misali. Yawa kamar yadda muke gani misali ina amfani da wannan. Bayan na haɗa su wani lokaci na kan zuwa sai na gama haɗa su a cikin video generator ɗina gaba ɗaya sai in kawo su kai tsaye don in aikin canza murya kai tsaye. Amma ni saboda misali ne zan ba ku guda ɗaya zan kawo, amma ni sai na fara zuwa video editor na haɗa scene ɗin gaba ɗaya. Kamar misali yanzu dai bari in koma video editor shi ma kada a ce dai duk ba ku fahimci abin ba, na fi son kowa ya fahimci abin nan daga nan gurin. Misali zan shigo video editor na nan kamar misali yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani gashi na shigo video editor na misali gashi na taɓa inda zan sa videos ɗina kamar yadda kuke gani gashi zai buɗe mini. Yawa so kun ga a nan gurin in kun lura za ku ga wajen minti 2 ne. Kun ga na riga na haɗa shi. Kun gani? Kun ga na riga na haɗa shi, na haɗa da abin da zai faru, na haɗa da na jajjona minti 15 ɗin, sakan 15 ɗin. Kun ga na jajjona su? Kun ga na jajjona su ko? To sai kawai in exporting ɗin shi kawai in kai shi can. Bayan na kai shi can gaba ɗaya sai in dawo da shi a cikin wannan ɗina ɗin kamar yadda kuke gani. Da na dawo da shi a cikin TikTok ɗin nawa kamar yadda zan gyara sautin kenan. So abin da nake yi a nan gurin shine nakan kashe sautin sai in ɗaura nawa sautin a nan gurin. So amma kafin nan abin da nake yi shine nakan san ina maganar ta ƙare sai in kunna shi haka. Kamar misali kuna gani? Mun mika wuya. Kun ga daga nan gurin ya fara magana. To kawai na gana ma sai in taɓa shi nan gurin sai in datse shi. Ya ce mun mika wuya har inda ya gama maganar shi kamar yadda kuke gani haka. Ya gama maganar shi a nan gurin sai in datse shi. To kun ga nan gurin na san dole nan gurin zan yi magana a nan gurin. Kun gani? Sai kuma in ji sauran. Ku amince da ikon sarkin mu kuma za kiyaye rayukanku. Kun ga a nan gurin kasan ya yi magana shi ma sai shi ma in datse shi. Kun ga a nan gurin ma zan yi wata magana kenan. So haka abin yake yi. Kun gani gashi ya aje wannan. Kun gani? To yanzu me ya rage min yanzu? Abin da ya rage min a nan gurin ina ne zan yi magana. So da nan daidai gurin nan ne zan yi magana kamar yadda kuke gani a nan gurin ko? To sai in ji me aka ce ni kuma zan iya gyara magana. Mun mika wuya. Kada ku halaka mutane. Kun gani misali haka yadda muryar shi take misali sai in danna gurin wannan kun gani gurin sound na danna kun gani nan gurin sai in danna voiceover din nan sai in ce me kawai sai in danna recording. Mun miƙa wuya kada ku halaka iyalinmu kamar haka. Kun gani yayi gon? Shikenan kawai sai in kunna in ji yayi daidai sai in kashe misali daga nan gurin sai in zo nan in kunna in ji. Mun miƙa wuya kada ku halaka iyalinmu. Kun gani ko? Kun ga abin da nake na a nan gurin. To bayan nayi wannan misali haka sai in zo in taɓa sautin haka. Sai in zo gurin wannan kamar yadda kuke gani gurin wannan voice effect ɗin gashi sai in nemo wanda zai min magana ta wannan sarkin birin da ya karaya. Yau sai in zo in duba an ga wannan. Saboda na riga na laƙanci sautukan da nake amfani da su yanda kada sun ɗin ya rinka canza murya. So haka sai in ɗauki wannan wanda zan yi amfani da shi misali wannan zan sa gashi sai in bar shi ya loading. Kamar yadda kuke gani na ji wani ya ce za a yi a CapCut. So amma ni ne na saba da innan sautukan shi yasa nake a nan gurin. Mun mika wuya kada ku halaka iyalinmu. Kun ji ko? Kun ji magana ta fita misali yanzu inda zan kunna speaker. Kun gani? Mun mika wuya. Mun mika wuya. To kun ga sai na cire tasu. In na dama sai in cire wannan ɗin shi nashin. In ina son wancan sound ɗin ya zauna sai in zo in taɓa abin nan sai in kulla nashi haka. Kun gani sai in kunna haka. Mun mika wuya kada ku halaka iyalinmu. Ku amince da ikon sarkin mu. Kun gani nan gurin kuma sai in kuma ci gaba. Na san me kuma kasango zai ce a nan gurin shi ma sai in ce misali ku amince da dokokin sarkinmu ku zauna lafiya. Kamar misali haka kenan. Misali ne nake baku ba haka lalle zan yi sin ɗina ba in na tashi ne. Shi ma kuma bayan na yi sai in taɓa sai in zo kuma in danna voice effect ɗin sai nemo muryar kasango sai in sa ta. In kasangon ne kenan. Wannan ai kamar zai zama kamar mayaƙin kasango ne. So haka ba kasangon bane a nan gurin. So sai in sa wata muryar daban amma wannan. Ku amince da ikon sarkinmu. Kun gane sai in zo nan gurin sai in cire shi in sa wannan ai muryar ita specially ce ta kasango ce saboda haka sai mu nemo muryar wani cikin mayakan shi ne kwamandojin shi ne nan suka yi nasara
kamar yadda kuke gani. Kun gani? To yanzu sai in kunna kawai haka gashi. Mun miƙa wuya, kada ku halaka iyalinmu. Ku amince da dokokin sarkinmu, ku zauna lafiya. Kun gani? Yawwa, to haka abin yake. Insha Allah in dai mutum ya bi wannan bidiyon dalla-dalla a yanda ne wannan bayanin, na san zai gamsu kuma zai fara haɗa nashi shi ma ba tare da ya sha wahala ba.